Jama'a 2027 macuta da azzaluman 'yan siyasa da shugabanni suna ta ƙoƙari wurin fito da sabbin dabaru da hanyoyi da salo kala-kala wanda za su yaudare mu su raba kawunanmu su sake ɗarewa madafun iko su ci gaba da zaluntar mu suna kwashe dukiyoyinmu suna azurta kansu da su da iyalan suna barin mu cikin ƙangin talauci da yunwa da hawa farashi da lalacewar ilimi da lalacewar lafiya da rashin tsaro. Saboda haka ƙalubale ne gare mu ma masu zaɓe mu fito da sabbin dabaru da sabbin hanyoyin da za mu ƙwatar mu kan yanci. Kamar yadda na ce, wannan dai siyasa ita kaɗai ce hanya ta nan aka hau ta nan ake sauka. Maganan canza gwamnati ta hanyar tashi hankali ko bore ko ɗaukar makami ba abu ne da zai haifar ma al'umma ɗa mai ido ba. Me za mu yi? 2027 ba wanda za mu jira ya zo ya ce mana mu zaɓe shi gwamna zai inganta ilimi, zai inganta lafiya, zai samar da tsaro. Mu masu zaɓe mu za mu zo da rubutattun sharuɗanmu da za mu gaya maka ga abin da muke so ka yi mun zaɓe ka sa hannu gaban 'yan jarida, gaban duniya, gaban kowa da kowa. Kuma bayan zaɓe za mu ci gaba da bibiya mu tabbatar cewa baka sauka akan wannan layin da mu muka zaɓe ka muka ɗora ka ba. Saboda maganar mu zaɓe ka ga abin da muke so kai mana ka je ka yi ra'ayinka na banza ta wuce, an wuce wannan wajen yanzu zan ba da misali da a ce gwamnoni yadda gwamnatin tarayya ta yi nisa da jama'a suna da adalcin tausayawa al'ummarsu da tsayawa kan bukatunsu da an rage da yawa daga cikin matsalolin da ake kuka da su a yau. Amma dalili saboda da yawa daga cikin gwamnonin azzalumai ne, ba su da tausayi, ba su da imani, ya ƙara ta'azzara har masifa da bala'in da al'umma suke ciki. Zan ba da misali ɗaya. Gwamna zai zo ruwan kamfen ya dinga surutu ya fito da wani blueprint zai inganta ilimi, duk wasu policies magana banza ne. Babu yaudara da cin amana da rainin hankali da rainin wayo da ya kai ka ce a zaɓe ka za ka inganta ilimi, a baka gwamnati da amanar dukiya al'umma, ka zaɓi kwamishina ka naɗa shi na ilimi ya jagoranci ministry of education da kai gwamna da kwamishinanka da permanent secretary da manya-manyan political appointees. Yaranku suna makarantun kuɗi amma kuma kuna nan kuna kurari kuna surutu na banza wai ai kuna inganta ilimi a how kamar yaya. Saboda haka in kana so a zaɓe ka ka zo ka sa hannu ka yi rubutu cewa daga kai gwamna har na ƙasan ƙasa a cikin political appointees ba za ku kai yaranku da iyalanku makarantun kuɗi ba, ku zo makarantun gwamnati da 'ya'yan talakawan da suka zaɓe ku suke yi. In an inganta su da 'ya'yan talakawanku da suka zaɓe ku da 'ya'yanku su mora, in sun lalace kowa ma ya rasa. Ka sa hannu gaban duniya cewa magana ta lafiya wai za ka inganta lafiya. Mu wannan yaran yanzu duk ba ma gane shi. An mana wannan 99, an mana wannan 2003, an mana wannan 2007, an mana 2011, an mana 15, an mana 23. Mun gaji. Yare ɗaya muke ganewa. Ni gwamna da ni da matata da 'ya'yana da duk wanda zan ba mukamin siyasa da duk ma'aikacin gwamnati sai dai ya je asibitin gwamnati. In abin ya dame shi mu haɗu mu inganta asibitin gwamnati ta yadda in talaka ya mutu saboda lalacewar asibitin gwamnati 'ya'yanmu da matanmu su ma su mutu a nan. In kuma aka inganta aka gyara kowa ya mora. Amma kai ka ɗauki 'ya'yanka kuna zuwa private hospital tsadaddu ana biyan kuɗi, kun ɗauki yaran kun kai su tsadaddun makarantun kuɗi inda ake samar da ingantaccen ilimi da kayan koyo da koyarwa ingantattu, sannan kun bar yaran mutane a cikin asibitoci suna mutuwa, mata suna mutuwa wurin haihuwa, makarantu ba kayan koyarwa kirki, ba malaman kirki, kuma wai har jira kake a ce ma kai baka tsoron Allah, jira kake a ce ma baka da imani, baka da kunya, kuma wai har baki gare ka na fito ka ce wai kun inganta ilimi, kuna kokari, kun yi kaza wurin ilimi, kun yi kaza wurin lafiya. In da gaske yake abin kirki ne, me yasa yaran ka ba sa wurin? Me yasa yaran masu riƙe da mukaman siyasar gwamnatin ka ba sa wajen? Me ya sanya yaran ka ba sa zuwa irin wannan asibitoci? Saboda haka mun wuce wannan wajen. In aka dafa abinci, in ana so a tabbatar abincin nan bai da illa bai da guba, sai a ce wanda ya dafa ya ci. Makarantun da kake kurarin ka inganta, asibitocin da ka inganta, ka zo mu mutu a wurin, in za mu rayu a wurin baki daya.